Wato je kace an kantsama mutuwa. Wallahi wallahi. Ni jiji mami ma nake. Kai! Waye nan ne aka mutum? Oho, garin nan sai ka ji an ce an yi mutuwa a can an yi mutuwa nan. Abun nan na bani mamaki wallahi. Allah san bari. Bari Allah san. Wallahi abun nan na ban mamaki. A da dai buro. An yi mutuwa jiya. Waye ya mutu. Ko mota da kai accident a can wajen wannan. Ina ba wannan bace. Ba Allah san ba wannan bace. Ayya. Kai! Ba taɓa jin ganin mutuwa muraran in ga mutuwa ta ziga ta ni irin ta jiya ba. Allah dai buro. Ni in ga mutuwa dai in ji mutuwa. Allah ka ga mana waya akai ne sai ga a da dai buro. Jiyan nan. A ɗaki na da na kunna maganin sauro mosquito nan da ake magana. Sauro da mutu ya zo sauro 6,500 suka mutu. Jiyan nan guda 6,500 cece ba ka suka mutu jiya da kare. Amma Allah ya da albarka. Kodi nan ne wannan. Kuma ya Allah kodi nan ne. Wallahi ga nan dare nan wayo ne. Sau yanzu duk wannan jinka da muke tayi a sauro kake. Wallahi kodi nan ne wannan dan iska ne. Ya mutuwa ka to ka ce a kodi nan ne. Iskanci ai na mutuwa fa aka yi kuma ka ce iskanci. Mutuwa ce ai. Zan iya yadda tunda yi ajali da mun ka duba dai kakana ka gani muna zaman lafiya fa da kakana. Ajali. Sinaka kawai ki je yi mutu. Kakan naka ne in mutu daga cizon sinaka sai ka ce ai wacin naka dai to ina ga wani sinaka ne wannan yake ji. Wani zan mi zan ji naka da kadai biya shi. Ina ga ya fa Allah san girma dinda akai. Dinda akai ya fa Allah san girma. To in banda wulakanci ya zaka ce naka ya ce jika kanka ya mutu. Ai wannan wulakanci ne. To ajali fa. Kuma kawai ajali haka ake ajali? Sai kai tuntube da sauro ka mutu baka sani ba. Inji ubanwa. Inji ubanka. A wannan garin aka ce ma Inji ubanka. Annabi. Inji ubanka. Ni fa daɗi na da kai fa ba dan mutunci bane ba dan arziki bane kai. In ga maka ni na faɗi magana hai kake. Ka san dai na rike ka ba ta take ba cikani. Haka. To cikani. Na san kawai. Na san ka. Je ka. To shikenan ba wani abu. Ku bar gurin mana. Amma an ga ƙarya ka rinka sanin wallahi mutuwa ake aka ƙarya. Ajali irin wannan. Kira yake. To ka gani? Nawa aka yi? An yi tuntube da sauro. Kaga babban mota ce ta ebo mutane. Da awakai da jakuna irin ku ta ebo su tankam ta taka bayan wani sauro ta hanzala ta 17 ta musu har da su uwarka a ciki